Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tasha da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood Halima Atete ta taka rawan gani a bikin sunan yar tsohuwar matar Adam A Zango. Tsohuwar fitacciyar jarumar Kannywood Halima Atete ta case a bikin sunar yar tsohuwar matar Adam A Zango. Halima Atete na ɗaya daga cikin tsoffin jaruman Kannywood da suka haska a masana'antar Kannywood. Ta samu daman halarci bikin sunar yar Maryam A Biola. A cikin bidiyon da Halima Atete ta saka a shafinta na sada zumunta, an ga tsohuwar jaruman tare da tsohuwar jaruma Maryam A Biola suna casewa abinci kuma a ci a bari. Yayin da take saka bidiyon a shafinta na sada zumunta, Halima Atete cewa ta yi Allah ya raya mana bebi. Sawun gewa a zahiri ya fi na tinkiya, dukkan kantar gimbiya ta fi jakariya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.